Mai sana'a wai na jan ce ne Ramali ya baka kwangila ka koya 'yan matan Arewa rawa domin yana so zai dauki wasu daga ciki ya rawar kwamin da su haka ne? Kwarai kuwa. Kuma kana koya musu din? Mana. Ko za ka iya nuna mana yadda kake koya musu? No. Ko za ka iya nuna mana wacce ce tafi kowa iya? A bayan ita fa. Wannan hashoki take kwasuwa. Idan daga baya ka gama koya musu suka ce ba za su yi ba. Wanda ya dau alƙawarin zai yi ta'ammali da ni daga baya zo ya canza min dole sai na bashi matsala. To ga wata mata ce ba za ta yi ba. Ba ta